Wannan shi kuma ban san sallama me yake. My bestie, my bestie. Ya ta kiran ki a waya bestie kuma me yasa kike min haka? Na kira waya ina ganin ya kai miss call 15 ki daga ba why? Yaushe zan dinga daga waya kana bata lokaci. Ni da na san ma kai kake sallama da inda ba zan fito ma sai can an jima sai tafi aikin da umma dai. Bestie, ni fa sweetheart ɗinki ne. Ni fa abin alfaharin ki ne fa. Abun kwatance ne fa a cikin ƙawayenki. Haba bestie. Ni fa bana son daɗin baki. Duk ka zo ka kora mu mazaje, samari da zaurawa da suke so su aure ni tsakani da Allah duk ka kora su. Ni ban san ta yaya aka yi ka kora su ba ma. To ai alheri ne. Ni sai dai kai ta zubara ta. Kana wani mu waya wannan kurɓa da wannan kurɓa biyo waya ma da. A'a dakata. Ai ni abin alfahari ne. Ni haske ne a gare ki. Shi yasa gaba ɗaya da nazo su wa'ancan da ke sun zama kamar duhu. Shi yasa Allah sai ya kora su. Ni ne masoyi na gaskiya. Kai akai ka zama kai haske shi. Ba wani alama a nan dai kan. Ban gan shi ba. Ba na son irin wannan da kike ba. Yanzu ba kuma dan wannan lemo me kake mun? Leda ce ko lemo da ayaba. Yara su dinga ankul ya zo ka ba su menene? To me ya kawo wannan zancen? Me kika taɓa tambaya na? Zaben nan shekaran je kika ce kuɗin zabo na turo. Kika ce kina son menene shawarma wane ne da menene askin rufai da dinnan duk na siyo na kawo biki kuma me laifi na? Potri ma ga yo haka ne. Wai ke ina zuwa tukunna. Ko wani ya zo yana neman ya mun wuni ne ban gane ba na ga kina neman canza min kwana. A dinga yawan yi mun sallama ma da rana tsaka bana sallama. Ji nake sallama in za yi zance da daddare ake zuwa. Kai ka zo da safe, hantsi, rana kana yawan sallama ni fa bana son yawan sallama. To ki ga min a masoyan naki waye yake miki irin wannan sintirin? Ai ki tabbatar ba kauna ta gaskiya. Ni ko ni 30 yawa sai na tuno da ke bestie. Saboda haka ni ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina love ɗinki, kuma ba zan daina ba. Yawwa. Kuma bari ka ji musulmi saboda ba a irin wannan auren da za a dab da azumi ana sallah ko sati ɗaya ba za a yi da yin karamar sallah ba sai ka ji ana ta aure ya mutu. Yanzu sanarin ce za a yi aure kafin azumi ki zo ki samu ladan azumin ki yi aure a ɗaki da azumi ki ce min kaza. Ka sani ma. Kan ma ka tafi. Ina zuwa yanzu ina zaki je. Ba aike ne na zan je. To shikenan mu tafi tare. Ba sai ka raka ni ba ka koma kai mai sallama in tafi. Kuma kayan cosmetics sun kaya kake so ka tafi kaso sabon gari Kano, Nigeria ne headquarter duk wani kayan cosmetics da yan sadi da yan siye daidai can suke siya kayan cosmetics. Yanzu mu je ma dan miki shopping sai ki shiga ki dan ruko ki kai wa umma. Ina kudin shopping ne. Mu je can majan laka ki duk abin da kike ka san me nake so? Mi sallama da dinda kai kawai. Ai kura ta ma kike. Ni dai mu yi sallama kawai ka tafi. Kin san Allah aure kamar ma an yi shi. Oh kai ka sani da Allah ya zaba mafi alheri saboda ni surutu nan ya ishe ni. Ka san an rana ta